Gel şap.
I don't know what I hope to get the kid to do. Tell you, I hope.
Get out of here.
Allah
Please come back. Alhaji Aminu Ado Bayero, Kano da personality, ni kuma ina da yar boko. Albarkar sarki, Allah idan ka bayar zan fada. Masalaci zai shiga. Masalaci zai shiga. Masalaci zai shiga. Allah'a emanet olun.
Allahu Akbar. اللهم وفق أميرنا الهادي أمين أدب بيارة اللهم بارك في
Yeah.
haka dan Muhammad. Okay.